kamar yadda garin Mumbai yake a yanzu ko ina cikin haske, so nake hasken nan ya rikide ya koma duhu. Azaba shi ka ba dare ba rana, ba yaro ba babba babu tsoho babu tsohuwa. Ta yaya zaton ka muna raye sai mu bari wannan kazamin kudirin na kai cika? Menene za ka iya? Ba mu so min gyatumar tasa ku shage ta. Ka taba iyayen wasu ma na suburbuɗe kai yanzu kuma sai ka taba nawa iyayen da kyale ka? Ba iya kai kadai ba. Duk wanda yake da hannu a taimaka maka ma cikin ƙasar nan sai ne muku raga-raga. Raga-raga! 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 Suburbuda! See you soon. Kalau kau mari.